a baiwa Allah, na san abin da ke tafa da ke. Ƙasa ta ba mu labarin abin da ke tafa da ke tun kafin ki zo nan gun. Aljani na gwangwani ya tabbatar min da cewa matsalarki magana ce ta mijinki zai miki kishiya, kuma ma kawai ki zai aura. Haka ne wallahi, haka kawai muna zaune lafiya wai zai ƙara. Ni kuma wallahi malam tsakanina da kishiya kai ina, wallahi ni akan kishiya komai zan iya yi, wallahi zan iya yin komai. To gaskiya sai dai a yi mata bahagon aiki, saboda al'amuranta a dama suke. To in ana so a magance wannan matsalar, to shine a yi mata bahagon aiki. Shi bahagon aiki ko mutum a dama yake, to in Allah ya da sai ki ga mun dawo da shi hagu. Ki nan maza. Sake rikewa ba da tare. Malam me ya faru kuma? Abinda nake gudu ne, gashi dole sai ya kasance. Kamar ya malam dole zai kasance? Dole dai ke wannan maga. To mai gidan ne zai kwana da ke. Gashi nan a cikin mai gidan, shi za ku kwana. In kin yadda ya kwana da ke, bukatun ki su biya. In ba ki yadda ya kwana da ke ba, to ba na gwangwani na. Malam yanzu ba za a nemi sassaucin wannan abun ba? To ai sassauci ɗaya ne, shine sai in zama shi. Saboda kin ga shi baki san a wace kala zaki gan shi ba, ni ko kin ga a kalar da zaki gani. In kin yadda in zama shi shikenan, sai in taimaka miki. Tunda da mu wani da mu a nan ne, domin mu taimaka masu neman biyan bukata. Gashi malam ba wani abu, in dai akan kar ya ƙara auren nan ne wallahi na yadda. In dai ba zai yi auren nan ba ni na yadda zan iya yin komai ma. Shikenan ba idan ki kada ki buɗe idan ki, kada ki. To taso ki biyo ni, taso ki biyo ni.